su kananan kifaye su girma su zamanto sun amfani al'umma don aka zuba gubadi a cikin ruwa din nan kifa kanana da manya duk mutuwa suke yi kaga kamar ya kasance an yi exterminating din su kenan saboda haka misali kaman baga muna da koguna a nan Taraba muna da koguna wanda in aka yi dredging din su za su zamanto su za su amfani al'umma gaba daya inda ba za a mafi yadda ba za a yi tsammani ba ali muna da petrol a nan Chadi baga da nan Taraba in ka je Mambila akwai ma'adanai in ka je Karim akwai ma'adanai kaman Beroe din nan shine number 1 a duk duniya Beroe da ake exploring din ita mai ta kanta ita crude oil saboda haka a nan Taraba muna da ma'adanai da arziki na kasa wanda duk duniya ba bai kai Taraba ba Taraba ita ce kan gaba albarkatu da ke north east yana da yawa wanda ba za a iya kimanta da wani kasa a duniya ba albarkatun da ke north east yafi na America yafi na Britain yafi na Germany yafi na France saboda haka in gwamnatin tarayya ta hubbasa ta yi abin da ya kamata ta yi kamar misali dredging na River Benue din da su bagarin ya shiga kogunan nan zamanto al'umma za su amfana sosai saboda ci gaban al'umman North East gaba ɗayan mu kamar misali oil exploration aikin Peter muna da mutane da suke da basira da masaniya akan wannan ayyuka saboda haka